daren lailatul qadr. A cikin watan Ramadan akwai wani dare wanda Allah ya ce wannan daren ya fi wata dubu. Dare ne mai daraja sosai saboda abin da yake faruwa a cikinsa na saukar mala'iku da albarka da rahama da gafara. A cikin wannan dare ne aminci yake sauka. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mala'iku a wannan dare a bayan ƙasa sun fi yawan tsakuwa. Hakanan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce duk wanda ya tsayu a daren lailatul qadr yana mai imani da neman lada to an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Duk da darajar wannan dare da falarsa, amma Allah maɗaukakin sarki ya ɓoye shi don musulmi ya yi ƙoƙari da himma a goman ƙarshe a dararen mara, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ko kintaci daren lailatul qadri a cikin marar goman ƙarshe na Ramadan. A cikin waɗannan kwanakin goma ne dai gaba ɗayansu ake yin da itikafi, ba wai sai a daren lailatul qadri kaɗai ba, saboda uwar muminai na Aisha Allah yarda da ita tana cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance yana yin itikafin kwana 10 na ƙarshe na Ramadan. Sannan manzon Allah yana cewa wanda ya tsayuwa daren lailatul qadr yana mai imani da neman lada an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Kamar yadda aka sunnanta yin addu'a a cikin wannan dare, saboda abin da Aisha Allah yarda da ita ta ruwaito cewa ya manzon Allah idan na dace da ranar daren lailatul qadri me zan yi addu'a da shi? Sai ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ma'ana ya Allah kai mai afuwa ne mai karamci, kana son afuwa don haka ka yi min afuwa. Yana cikin alamomin daren lailatul qadri, dare ne da babu zafi ko sanyi a cikinsa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa haƙiƙa ne an nuna min daren lailatul qadri sannan an mantar da ni shi. Yana goman ƙarshe ne na Ramadan, dare ne da babu sanyi ko zafi a cikinsa, ko mai haske ne, ba zafi ba sanyi, wato ba zafi ba sanyi kuma mai cutarwa a cikinsa. Kamar yadda rana tana fitowa a safiyar daren faratas, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa rana tana bullowa a wannan rana babu haske tare da ita,